kawo ziyara ta musamman zuwa ga 'yan uwa masoya da abokan arziki, musamman magoya bayan shugaba Malam Abdul'Aziz yari Abubakar, tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanatan Zamfara ta yamma, wanda a cikin wannan tattaki da muka yi muna kokarin mu sada zumunta tsakanin mu da muke magoya baya kuma matasa daga jihar Zamfara, ya zama mun sada zumunci tsakanin mu da waɗanda suke magoya bayan shi kuma masoyan shi a kowace jiha da ke Najeriya. Wannan shine dalili makasudin zuwan mu jihar Borno, ko in ce jihohin arewa maso gabacin Najeriya. Kuma babban makasudin shine mu kafa tarihi, kasancewa shi tarihi a rubuce ake gabatar da shi domin baya, musamman wanda ya gwamna a baya me yayi, wanda yake gwamna yanzu me yake iya yi, sannan wanda yake fata ko kuma zai zama gwamna a nan gaba kuma me zai yi, wanda wannan kundi kaman zai zama kalubale ga gwamnoni da aka yi baya, yanzu da kuma nan gaba. Kasancewar shugaba Malam Abdul'Aziz yari Abubakar gwamna ne a jihar Zamfara, jiha mai kananan hukumomi 14, karamar jiha, amma cikin hikima ubangiji ya yi nasarar yin ayyuka wanda suka taba talaka da dan talaka, wanda suka hada da ayyukan titi kimanin kilomita 1500 da ayyukan da suka shahi wutar lantarki zuwa ga garuruwa 125, da abin da ya shahi asibitoci kimanin asibiti 130, da abin da ya shahi masallatai sama da masallaci 250 da makamantan wa'annan abubuwa wa'anda ya yi, wanda a dukkanin fadin jihar Zamfara sai da ya tabbatar cewa dukkanin kananan hukumomi sai da ya yi township road na kimanin kilomita 25, wanda suka hada da titunan kananan hukumomi, titunan jiha da titunan tarayya. Na'am, za a iya cewa tsawon wayannan shekaru duka a ina kuka yi bacci ba ku taso da wayannan faɗakarwa ko wayarwa ba, sai da aka kusa buga gangar siyasa ta 2027. Wato duba da matsayin da shi Malam Abdul'Aziz yari Abubakar yake da shi a jam'iyyar APC ta ƙasa, da tasirin da yake da shi a majalisar tarayya ta dattijai, muka ga ya kamata a ce muna da kundin tarihin shi, musamman domin su magoya bayan shi ba mu san abin da Allah zai yi nan gaba ba, amma da yana da kyau ya zan suna da profile, wato takaitaccen tarihi ko takamaiman tarihin shi, domin in aka tambaye ka matsayin ka na masoyin shi, to ya zan kana da abin da zaka faɗi game da shi Abdul'Aziz yari Abubakar din. Kasancewar kowa ya san irin abin da ya faru a majalisar ƙasa lokacin da ya shiga yana sabon sanata, amma ya nemi shugabancin ita wannan majalisa, kuma hakikanin gaskiya kowa ya san irin rawar da ya taka da tasirin da ya samu. Wannan muke mawa gobe ba mu san abin da Allah zai yi ba, amma dai muna da yakinin cewa za a tambaye mu magoya bayan Abdul'Aziz yari Abubakar cewa me yayi. Kaman a iya cewa talle ne kuka dauko ko kuma wani shirye-shirye ne na shekarar 2027? Babu talla, kawai muna kallon cewa Malam Abdul'Aziz yari Abubakar yana iya zama kowa a Najeriya. Wannan dalilin yasa muka ga ya dace wannan jadawali ya shiga hannuwan magoya bayansa, domin gobe tana da yawa. Wane tasiri kuke ganin wannan ziyarce-ziyarcen ku na jihohi da kuma zuwa wajen mutanen da kuke ganin cewa kulle zumuncin ku tafiyan wannan sanata Abdul'Aziz yari, wani amfani zai amfana? Kamar da ka sani kuma ga jawabi ya gabata daga shugabanmu dai mai magana Hamdan Alhazai Shinkafi, Malam Garba, kamar tambayar ka cewa tasiri ko kuma alfanun wannan aiki, to zan ce ma yana da tasiri, yana da alfanu, domin an ce ma a kafa tarihi kuma ainihin a aji tarihi, don tarihi a rubuce ake isko shi ba a labari ba. Ina son ka tuna ko ka kuma baya cewa tarihi zai iya haska ma cewa mai girma jagoran mu tsohon gwamnan jihar Zamfara Malam Abdul'Aziz yari Abubakar Shattiman Zamfara ya zama ainihin sakataren jam'iyyar ANPP tun ana ANPP, wanda cikin ikon Allah da amincewarsa ya zama shugaban jam'iyyar ita ANPP. A nasara da ainihin hubbasawa da motsin da sanata Abdul'Aziz yari Abubakar Shattiman Zamfara kai ya bashi iko, Allah ya taimake shi ya zama ainihin ma'ajin jam'iyyar APC na ƙasa, wanda na san ka san ya wakilci al'ummar garin Talatan Mafara da Anka a zaurin majalisar wakilai ta ainihin ƙasa a matsayin wakili a Abuja kusan karo biyu. Nasara da motsi da nagarta da tasirin siyasa Abdul'Aziz yari Abubakar Shattiman Zamfara da yadda yake rungumar al'ummar da yake wakilci
suka yi tsaye-tsayin daka cewa sai ya hito takarar gwamna a jihar Zamfara, wanda na san kasan ya zama gwamna a shekarar 2011 zuwa ainihin shekarar 2015, wanda aza jihar Zamfara akan turba madaidaiciya da ainihin gina jihar Zamfara da ayyukan more rayuwa da bunƙasa tattalin jihar Zamfara da kishin jihar Zamfara da sanata Abdul'Aziz Abubakar Shattiman Zamfara yake yi, yasa al'ummar jihar Zamfara suka sake zaɓinsa a matsayin gwamna karo na biyu, wanda bayan zama gwamnan shi karo na biyu a jihar Zamfara, Malam Abdul'Aziz Abubakar Shattiman Zamfara ya zama mataimakin shugaban kungiyar gwamnonin Najeriya. So muna kallon nagarta da tasiri Abdul'Aziz Abubakar Shattiman Zamfara yasa gwamnonin ƙasa gaba ɗaya sun kai ittifaki akan ya zama jagoransu daga jaririyar jiha irin jihar Zamfara, wanda yasa sai da an ka ainihin kai wurin jiho ƙuri'a tsakanin shi da ainihin wanda yake jagora wannan majalisa Gwarzon Afabiyu, wanda na san kasan Allah ya bayyana tasiri da nasara siyasa ta sanata Abdul'Aziz Abubakar Shattiman Zamfara, wannan ya samu ke kallon sanata Abdul'Aziz Abubakar Shattiman Zamfara yana iya zama komi a wannan ƙasa ko a wuce wannan ƙasan ma. To kahin ku zo neman tarihi ko a zo neman wani tarihi wanda ya shahi sanata Abdul'Aziz Abubakar Shattiman Zamfara, mu al'ummar jihar Zamfara ba ne mu ɗora mu kanmu wannan dan jihadi ne, mu ɗora mu kanmu wannan aiki. Mun sani mun gani, to abubuwan gana muka gani muka sani mu rubuto su mu yi tattaki mu zo mu kawo maku don kuma gobe aka iya tambaya ko assalamu alaikum warahmatullahi. DCL Hausa